wani mawaƙi yake cewa wa awwal khubsil ma'i khubsu turabihi wa awwal khubsil qaumi khubsul manakihi. Farkon lalacewar ruwa yana faruwa ne idan ƙasar da wannan ruwan ya fito ya lalace. To haka al'umma farkon lalacewarta yana faruwa ne idan ya zamanto auratayya ta lalace. Muna roƙo SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga ɗan Adam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ya kunwa masu kallo da sauraro, barka da zuwa SITV Salafiya International TV, mafita ga ɗan Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farin cikin gabatar muku da wannan wani shiri ne da ke ƙarƙashin makarantar mu ta koyar da zaman aure online da aka fi sani da Marriage and Counseling Online School. Darasi wanda yake mai fa'ida, wanda zai taimaka mana wajen gina al'ummar mu, domin idan aure ya gyaru to babu shakka akan cewa al'umma ta gyaru. Idan aure ya lalace babu shakka akan cewa al'umma ta lalace. Wani mawaƙi yake cewa wa awwal khubsil ma'i khubsu turabihi wa awwal khubsil qaumi khubsul manakihi. Farkon lalacewar ruwa yana faruwa ne idan ƙasar da wannan ruwan ya fito ya lalace. To haka al'umma farkon lalacewarta yana faruwa ne idan ya zamanto auratayya ta lalace. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da waɗannan darussa za mu fara gabatarwa, ya zamanto sila ta gyaruwar al'ummar mu a ƙasar Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fiya mafita ga ɗan Adam.